Ai ni kala uku ne nake gaya ma amma kuma gaba ɗaya wannan telan sai a hankali. Na je gurin san karɓi ɗinki na wai kala ɗaya na samu ka gaba kaga wani kalar ɗinki da yi min. Gashi kuma ɗinkin ma na ga alaman gaban bai kyau ba kayan masu yin su kuyi su kuyi. Ka ya haƙuri. Kala uku. Ka ya haƙuri kawai. Kai haƙuri ake yi. Ya amal me yake ana dan uwa yake faruwa da gaba ɗaya abun damu na yake yi. Me ya faɗa mana abin da ke damu? Allah ya bikin abokina guda fi sabilillahi. Shaddan ma na ƙona ta. Me dalilin ƙona ta? Ɗau buri a bikin tita. Burina ya ki cika. Ka gaya mana burin naka mana. Muji. To, kana ji, na ɗau burin a bikin tita. Tsabullan farin ciki sai na shanye buhun garin kwaki. Garin kwaki ba wani taɓa farin ciki ba. Wallahi da wannan kukan me yake ne? Kaga, wajen abokin mu ne ya zo. Kuka shi nan kun sashen da ni tawa na kona da labarin bakin ciki. Kuma da yake kuka to akan da ka kona ta. Ni kawai buri na a ce bikin tita na sha buhun garin kwaki. Buhun garin kwaki? Kai yanzu akan wannan abun kake kuka? Buhun garin kwaki sai ka ce. Buhun garin kwaki kawai nake. Ni ba ma wani abu ko buhun garin kwaki. Buhun garin kwaki hira. An yi wannan kaloki ko kallon buhun garin sai ka ce dan bayar biya. Ai na za a samu garin kwaki. Garin kwaki ne masanin gari, ai za a samu gaskiya ne. To, in garin kwaki ne za a iya samu a shagon a wani. To shikenan, mu dai ga yadda muka in kaga za ka iya mana shi da Allah ne wannan burin nashi ba za mu iya cika ba shi ba. Sai ka ce garin kwaki. Ka ce za ka saya mun garin kwaki. In dai garin kwaki ne zan siya ma buhun shi. Zan siya ma buhun garin kwaki. Amma fa sai ka ce Ali buhu guda. Ya shiru zan siya ma. Ya shiru. Amma sai an shanye.